jama'a rayuwar nan ta canja. Yanzu ina ta neman aiki wata na nawa in je nan ina neman aiki ban samu ba. Kuma ina hada na aiki in je in samu ban samu ba. Yanzu wajen wa zan je in samu aiki saboda Allah a garin nan ina garin nan a ce wai yanzu bani samun aiki. Jama'a yanzu ya za a yi kenan. In ji buga can in buga nan har na tsaya na yi tagumi na rasa ma me ke man daɗi. Dan abin da zan sa a cikin bakin sa. Abokina haka ne. Abu alaikum. Da gari wai. Lafiya da gajiya. Aiki a jin daɗi. Ya yau. Gaba da na ganka kai tagumi. Hankalinka a tashi. Wanda ke damun kaka ne? Da abin da ke damu na kam ayyawa gare shi. Menene na farko ba aiki. Na biyu kuma abin da zan ci ma a bakin salati babu na nemi aiki. Me kake ci na baka na zuba? Wai shin kai karatu kam ne? Na yi karatu. Wallahi na rantse ma da girman Allah in dai kai karatun to aikin zaka samu. Ina ne na ce maka me kake ci na baka na zuba? Aya. Muna da wani mutum a garin nan wanda iya taimakawa al'umma. A nan garin? A wannan garin. Kuma ban san shi ba a garin nan. Yanzu zaka san shi. To ga mu. Kake gaggawa. To akwai wani mutum. Allah saka mai a garin nan. Yana neman siyasa. Sunansa Alhaji Dr. Yaya Sa'idu. Alhaji Dr. Yaya Sa'idu. Wannan mutumin nan. Na'am. Ba wai yana yin abun bane saboda yana son siyasan ko wani abu ba. A'a yana yin abun ne saboda ya ga matasan yanzu a cikin garin nan sun yi karatu ba su da aiki. Ba aikin yi kamar irin mu da kenan. Ga mu nan tirim. Na rantse ma da girman Allah ya ɗauki matasa a cikin garin nan da kuma son. Ni wane ne na irga ya ba su kuma ayyuka ne masu kyau. To dan Allah dan soyayya kada annabi ka kai na kai min iso a dauke na aiki. Ni kuma na ma alƙawari in Allah ya yarda sai ya dauke ka aiki. Wannan mutum Allah ya saka mai da alkhairi. Shi yake nema a garin nan. Member House of Representatives yake ya samu Allah ya bashi. Ka san me ke faruwa? Shi din fa na'am bai taɓa rike wani mukami komai na gwamnati ba, amma ya fi ma waɗanda suke kan mukaman din ɗaukan mutane aiki. To dama akwai ƴan kirki irin ma'ana har yanzu? Wallah bara da sa ba ai. La ilaha illallah. Karka damu in Allah ya da rabonka insha Allah zaka samu. Allah ka bashi. Karka damu abokan zaka samu. Zaka samu. Nagode. Allah muna godiya zuwa ga Alhaji Dr. Yaya Sa'idu. Allah ya saka masa da alheri. Irin ayyukan da yake mana, irin ɗaukan ma'aikatan da yake mana a fufura dokar gamma. Allah ya saka masa da alheri. Wannan ba Allah yayi kokari. Allah ya saka mai da alheri. Ni ma zan je a dauke ni aiki. Kaga ma takalmi na bane sai na canza shi. Insha Allah.